da fatan Allah ya samu dace da alkhairi. Wannan hadisi ne mai matukar fa'ida sosai, hadisin Ubaratu bin Samit, wanda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kara yadda zuwa gare shi. Ya rawaito hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam, ruwayan Bukhari da Muslim, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu sallah ga dukkanin wanda bai karanta Fatiha ba a cikin sallarsa. To ƙarƙashin wannan hadisi an samu fahimta guda hudu, fahimta guda uku. Fahimta ta farko ita ce fahimta ta Hanafiya da kuma Hanbaliya. Wayannan masabobi guda biyu sun dunkule suna da fahimta daya, cewa karatun Fatiha ga wanda yake bin liman tana faduwa, sawa'an sallar da ake karatu a bayyane ko a sirrance, ba su bambance ba. In dai kawai ka samu liman shikenan, to karatun liman ta isar ma karatunka, kar ma ka ɓata lokacinka. Sun bi wani hadisi wanda aka samo shi daga Ibn Majah, wanda hadisi ne hasan, Imam Albani ya hassana shi. Wato duk wanda yake bin liman to karatun liman ya isar masa. Karkashin wannan suka gina fahimtar su. Fahimta ta biyu ita ce fahimtar Imam Shafi'i, shi kuma sai bi doron wannan hadisi yake cewa kawai wajibi ne dole sai mutum ya karanta Fatiha a cikin kowace raka a sallarsa, ko yana karatu a bayyane ko kuma a sirrance, ko shi kadai ko kuma shi limami ne ko kuma yana bin liman, mamu kenan. Sai fahimtar Imam Malik bin Anas, Allah ya kara musu rahama ga baki daya, shi kuma yake cewa ya danganta, idan mutum yana bin liman kuma liman na karatu a bayyane, to Allah subhanahu wataala ya bada doka yake cewa idan ana karanta alqur'ani fastami'u lahu, ku saurara zuwa ga wannan karatun, wa ansitu, kuma ku shiru. Abubuwa guda biyu ne tsammanin ku za ku rabauta. To na farko saurarawa, na biyu kuma shiru. Doka ce ta Allah, kuma wannan dokan bata faɗi ba. Idan ko liman yana karatu a sirrance, baka san me yake karantawa ba, ko kuma baka ji me yake cewa, to anan wurin abin da yake wajibi akan ka Fatiha ce. Nan ne wannan hadisi yake aiki. To wannan fahimta ta wato ainihin Imam Malik kenan, kuma ita ce fahimta mai ƙarfi, an ranjaye da fahimtar shi akan fahimtar sauran maluma ta wannan fanni din. To da fatan Allah ya samu dace da akai. Wa'annan su ne manya-manyan darussan da muka koya daga cikin wannan hadisi. Karo na farko shine idan mutum yana karatu, yana sallah shi kadai, yana karatu a bayyane, wajibi ne shi ya karanta Fatiha idan shine limamin kanshi. Idan ma'asirance ke karatu, wajibi ne ya karanta Fatiha. Idan ko shi mamu ne, yana bin liman ne, to ya danganta. In baya jin karatun liman, shi zai karanta Fatiha. Idan ko yana ji, zai saurara karatun liman ya kuma yi shiru. Wurin da ake karatu a sirrance, ko shine liman ko kuma shine mamu, wajibi ne dole ya karanta mene Fatiha. Shine wannan hadisi yake aiki. Da fatan Allah ya samu dace a kai. Idan akwai tambaya ko kuma ƙarin bayani, ko fatan na bude. In kuma babu, to muna addu'a fatan alkhairi, da fatan Allah ya samu dace da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan karatu ya zama mai amfani gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.